Sai ba ka sa lemun tsami bane? Salamu alaikum Malam Musa. Ya iro? To me zan gani haka duk garin nan babu wuta kaga gurin ka ne kawai na zo na tada wuta suke fa yau. Ai ni na dade da wayewar kai. Ai tunda na gano hanya mafi sauki hanya zan samu tattalin arzikin kayan da nake sayarwa. Rashin tunanin wahala. Kaga da ai generator nake da shi. Tabbas. Ni kenan sayan fetur, kai sabis, canja ringi, piston ya rikice, duk barwan da shi yanzu. To ai ni ca nake janareton ka kunna wannan haske Ai na daina wahala ina din na huta yanzu. Tunda karamar sana'a nake da ita, sai na yanke shawara in je in siyo wato sola. Yanzu wannan solar da na saya ita ce take kwai hudu ne ga sunan. In kunna dare in cirki na. Shi yasa malaki cewa masu ƙananan sana'o'i ga dama ta samu za ku zama ku inganta sana'ar ku. gaskiya ne. Kuma daɗin wannan solar tana aiki da hasken rana kuma sannan in an kawo wutar lantarki kuma ta ɗauka ta baka sai. Oh, Ƙwarai kuwa. wato tana amfani da hasken rana da kuma cajin ne ba. Ƙwarai kuwa kuma za ka iya saka talbijin ka zona ciki, za ka iya saka shajin ka. Hankali kwance. Ikon Allah. Eh mana. Yo na gona kwaku kuma wannan kabeji ake zuba a ciki ne koya. Kallaye. Allah Wala ba Musa. kabeji bane. Ai fanka ce ai. A'a, Ka ganta ko? ikon Allah. Idan tafiya ta yi tafiya jama'a suka taru wuri ya bunƙasa taro ya haɗu. Eh, Me ko in dinga ya gobe ina haka ina haka. ana ta ɗiban shayi. Ka gani ko? Raka yau. A'a, Ka ji iska. Kuma in naga dan dumdum haka da ke ka sana kwana biyu naga dumdum. Eh. Sai haka. Das. Ka ga oh, to masu ƙananan sana'o'i irin Insha naka. Allah. Idan dare yayi wannan abar za ta zama musu shikenan kadaran kada. Insha Allah. Masu ƙarar sana'o'i salamu alaikum. Ga hanya mafi inganci mafi sauki da za ku samu saukin tattalin arziki ya zo muku. Ba ruwanku da mai, ba ruwanku da sabis, ba ruwanku da canza bakin mai, hankali kwance za ku ɗabi hasken rana cikin ɗan takaitaccen kuɗi kuma ku daɗe kuna samun wato rayuwa. Wannan shine cike lafiya baka lafiya. Lafiya. To alhamdulillah Malam Musa. Nan? Dan Allah ni ga mazuba wa mutane shayi. Nan. Ka taimaka ka kai ni nima in je in samu tawa. Wannan haske ai mu ma da mu za a yi. Sunan kamfanin ai Qatar MS. Masu buƙatar sayan multifunction solar lighting system ko fanka mai amfani da caji sai ku garzayo katafaren kamfanin Qatar MS da ke lamba 1 Shine Shopping Plaza, Gidan Kaya, MTN Office ko C2 Aminu Kano Way, Tal'udu a kanan Dabo.